nijar borai aina irin hanga farko da Allah ubangijin kowa ubangijin mama da baba har da danga mai bana baiwa ga wanda ya so mai juriya zafi ya zama asami ya sanya turare can saman samani mun shirye wajen ma a cikin nishadi ga wanda ne zartar ka ta girma bashi ta bashi kyauta sannan ta karrama shi Husainu Umar ba za mu ya karkai ba wadansu sun ce in fito in bayyana shi to babu tsoro yanzu zan bayyana shi ina gwanin wani gana wasanni sai ne sanni sanna angon aisa maza na fama uban marayu sanni gwarzo mai dogaro da Allah mai jamba da dama sai ne Umar ga zamanin kai ya zo ni jirma na ya ba maka ka taimaka da dama aka mai fahimta mai lafaza tausasa mai kamala mai hankali da ibada mai fahimta ga malami dan malan rikon amana mai san sama da kai sai yayi sallah bango mada farbayi sanna sai ni hajijiya ni ban maye na tanja wandan karfe kossa ka bashi zauna ko wajja da kai da gonan ya ji kunya ka samu duniya a sauran ka kiyama muna ta addu'a Allah ya baka lahira wadda ya baka duniya ka ita ta baka alkhairi ta samu tane kowa yake ta kaunar ka da kan maza mata ana ta bejin ka ana yaba ma an jinjina ga aikin ka Husainu Umar ne dukkan mun ka taso mi godiya mi murna da ayyukan ka mu jinjina wa dukkan jama'ar ka da masu san ka kananan sahar da manya ni jarma na murna mun yi godiya sai ni gadi gani na taho ni jarborai aina irin muhammada sako na dauko ga shi zan dawo sai ni na ta gaishe ku maza da mata yana ta gaishe ku maza da mata yana ta murna ya ce ku karrama shi kun dauki kaunar ku kun girmama shi kun bashi soyayya sai ni a ji dadi kun tattara a musalce kun karrama shi kun bashi kyautar girma a yaji dadi yace in ce san ba za shi ya da samad bi hamdillahi ya zan tsayawa sami
ka sakon gaisuwa ga dukkabawa ga masu sansani daga wanda sun yi tawa ga dukkanin talakawa a maza da mata da masu kuɗi yaran su har da manya da malamai mata har maza da kowa Nijar kasar mu guda a na ido adi Allah ya karrama ta ya daukaka ta Allah ya daukaka addinin musulunci sai ne umma